abokin aikinsa kahunni dan garin Taranka. Ya ce ya cuce shi akan kuɗi, shine ya ce masa ya tambaye shi kuɗin ya hana shi, ya ce ya cire masa hannu ya cire masa wuya da bakinsa yake gaya mun. Gaskiya ce tunda hannu da ni da kaina aka ban majalibi in tono, ina tona hannun yaro na dama nuna ya ciwo ya nade, wannan ya ciwo ya kai wata 4. Kana ana ina to da hannuna in tona ina tona ce wallahi wannan hannun Kabiru ne, hannun hagu. Wato kana tonawa ka gane dan ne. Wallahi ina tona hannun ya fitan ce wallahi hannun Kabiru. Wannan da kuka gani an kama shi ne tare da hannun wani mutumi wanda ya yi sanadiyar mutuwar shi har lahira, inda ya cire mishi hannu sannan kuma ya cire mishi kai. Manema labarai sun tattauna da waɗanda wannan abu ya afku, inda suka yi magana tare da mahaifin yaron da wannan bawan Allah ya kashe. Ya ce ya kashe mishi yaro sannan kuma ya cire mishi hannu ya kada a cikin ƙasa ya rufe. Ya gano hannun yaronsa ne inda yake shirya manema labarai cewa ɗan nashi yana tare da jimuwa a hannun shi, wanda sun kai iya ƙoƙarinsu domin ya sa ya warke, Allah bai yi ba. A nan ne ya gane hannun ɗan shi, inda yake shaida manema labarai cewa an kama wannan tare da tukunya cike da naman ɗan shi. Yana neman rundunar 'yan sanda da kotu da su kwatan ma ɗan shi haƙƙi. Ku saurari zantawar da manema labarai sun kai da wannan mushriki domin jin yadda ta kaya. Abokin aikinsa kahunni dan garin Taranka. Ya ce ya cuce shi akan kuɗi, shine ya ce masa ya tambaye shi kuɗin ya hana shi, ya ce ya cire masa hannu ya cire masa wuya da bakinsa yake gaya mun. Gaskiya ce tunda hannu da ni da kaina aka ban majalibi in tono, ina tona hannun yaro na dama nuna ya ciwo ya nade, wannan ya ciwo ya kai wata 4. Kana ana ina to da hannuna in tona ina tona ce wallahi wannan hannun Kabiru ne, hannun hagu. Wato kana tonawa ka gane dan ne. Wallahi ina tona hannun ya fitan ce wallahi hannun Kabiru. Masu kallo da sauraron mu, na tabbata wasu daga cikin ku da suke bibiyan shafin yanar gizo musamman na Facebook, akwai wani hoto da yake yawo wadda ake zargin wani mutumi da aka same shi wadda ake zargin sa da kisa da kuma cin naman wasu mutane. To halin yanzu ga mu a headquarter na 'yan sanda na jihar Bauchi, yadda aka yi nasarar damƙe shi wannan wanda ake zargi, aka kuma ji ta bakinsa duk da dai cewar an yi ta samun tataburta da shi, ana ja da shi yadda ya ki amincewa da wannan zargi da ake wato laifi da ake zarginsa da shi. Wasu makusantansa ga waɗannan yaran da aka kashe sun tabbatar da cewa wannan laifi da ake zarginsa da shi shine ya aikata, kuma wani daga cikin abokansa ma ya tabbatar da haka. Haka zalika kakakin da 'yan sanda na jihar Bauchi SP Ahmad Wakili shi ma ya tabbatar da aukuwan wannan laifi. Amma yanzu za mu ji ta bakin shi wannan wanda ake zargi kamar yadda muka tattauna da shi da kuma sauran makusantansa game da shi kakakin da 'yan sanda na jihar Bauchi. Ku saurare mu a sha kallo lafiya. Akwai lokacin da muna wanka mu biyu da wani ana ce masa Ibrahim, abokin aikina. Muna wanka sai muka ga abu a kan leda. Sai muka ce masa, sai ya ce mini wancan menene, sai na ce masa ya bari ya karaso, ko ma menene zai zo. Sai na ce masa in ɗauko shi, ya ce min da muka ɗauko shi muka kawo shi bakin ruwa, muna ware shi sai muka ga hannu na mutum. Sai na ce masa Ibrahim, mu toni rami mu binne wannan abu, kada ma wani ma ya ci. To ana rade da ka kashe matasa guda biyu wanda ka je ka tona kabari kai fita, ka tona kabari ka binne su. Gashi kana kokarin karyata magana, kuma ga nan iyayen yaran da ka kashe kuma ga sunan suna ba da shaidan akan cewa kai kashe 'ya'yansu. To me zaka ce akan wannan tuhuman da ake maka? Yalla bai, ina neman alfarmar wannan dimishin mai albarka ya tabbatar da cewar wannan abun ni na aikata, ko kuma su kawo hujjarsu da cewar ni ne na aikata wannan abu. Ni dai kwamfamin mun samu ruwa ya kawo hannun mutum. To me kake da wannan jini da yake hannunka? Wannan jinin bushiya ne da na kunkuru, ina yin maganin maciji da shi. Maganin me? Maganin maciji. Wannan bawan Allah abin da ya hada mu da shi aikin gawayi ne a kauyen Taranka. Mun je muna aiki kusan satin mu guda, sai wata rana bayan kaman karfe 3 haka ina zaune ya kira ni, ashe ya tona wani guri ya cire hannun mutum, ya ce zo ka gani. Na zo na gani sai na ga hankali na ya tashi.
daga baya na gan shi da wannan jinin da yake cikin gwaran ma ya wanke iya nan da sawunsa har da wannan suman kan nashin nan ya wanke da jini. Da na ga hakan hankali na ya tashi, ya dauki adda, gashi nan wannan addan, ni ma yana da gatari, sai na dauki gatari na, ban tsaya kusa da shi ba. A haka dai muka taho da shi gari, sai na fara gaya Mustapha Fesma, na ce ga wannan ana ce masa mai dada shi wannan din, ga abin da mai dada ya, amma a hanya ya gaya min cewa ya ce ya kashe Kabiru abokin aikinsa kafin ni, dan garin Taranka. Ya ce ya cuce shi akan kudi, shine ya ce masa ya tambaye shi kudin ya hana shi, ya ce ya cire masa hannu, ya cire masa wuya, da bakinsa yake gaya min. Sannan kuma akwai wani Sani Bado dan Fulani kauyen Alagarno, ya ce shi ma ya sace masa kudinsa naira 21,000. shine daren da ya saci kudin nashin, a daren ya kashe shi, haka shi ma yake faɗa min. Ai shi Malam Ibrahim ya rage masa saboda mutum da ya kiɗi dan Malam Ibrahim na bada labarin a wata tukunya sai da daga ta ce da cika ta da naman Kabiru, mantawa yi kuma sakamakon a kiɗi mai kishi wannan bawan Allah. Yadda aka na gane an ɗana dama wannan yatsan ya yi ciwo ya naɗe, wannan ya yi ciwo ya lankwashe, ya kai wata 4 a cikin gidanmu, magani iya da gurgudu mai sai Allah ba shi lafiya. To ya za a yi ba zan gane ba tun da ba iyagun aka sare aka jefar ba. To shi wannan matashi ya zo wannan gari wanda ake kira Taranka, ya zo aikin cakol ne, akan cewa zai yi aikin cakol. Akwai matasa guda biyu wanda ake zargin ya kashe su. Daya ana kiran shi Kabiru Idi mai shekara 36, akwai wanda ake kiran shi Bato Wali mai shekara 18. Dama dai ana rade-radin akan cewa wannan matasan an neme su ba a ga inda suke ba. To rundunar mutum 'yan sandan Bauchi ba mai kasa a gwiwa ba, muka faɗa da bincike, muka je abin da ake kira search warrant shi gidan wannan matashi wanda aka kama shi da hannu guda ɗaya a hannunsa, kuma muka yi amfani da kotu ta ba mu form ɗin da ake kiran shi coroner's form, muka faɗa da bincike, muka yi exhuming ɗin wayannan matasa, kuma a wajen da aka yi exhuming ɗin nan sai Allah ya taimaka mahaifin ɗaya daga cikinsu ya gane, a cikin matasan ya gane shi da hannunsa wanda ake ta tunani. To shi wannan exhumation ɗin da aka yi, akwai ƙwararrun likitoci wanda aka yi wannan postmortem examination tare da su, sun tabbatar akan cewa wayannan matasan a mace suke. Ko shi kuma wannan matashi, kwamishinan sanda ya bada umarni aka fada da bincike, saboda wannan bincike da za a yi akan abin da yake faruwa akwai sarkakiya. Shi wannan matashi yana nan yana ta taburda da hukumar 'yan sanda akan cewa bai san komai ba, amma kuma duk ya tsaya nuna akan cewa wannan matashi shi yayi wani abu.